ci kaya in wasu in ba barawo ba. Ba sa fahimta kuma ba sa da gane ba. Ba da yabin farfagandar su idan ba da kiki ba. Ba sa gane ba. Ba za ya kwaci kaya in wasu in ba barawo ba. Da kiki ba ba sa fahimta kuma ba sa ce baba ka dandance gida kada ka yi ba darina masu sitatin ga ka duba suka samun tausu baba dandance gida kada ka yi ba darina masu sitatin ga jaje su a sabun tausu domin wasu sai su yi haka duka a ciki baba dandance gida a ciki wasu sun yi kunle sun karkata sun yage ciki baba dandance gida ciki baba tantance gida baba ka tace suka sawun ta wasu baba tantance gida kada daga ibadala aje ne tawagar MPN da mawaka dake tafiyar Abdullahi Umar Ganduje suka aje chip suka karbi tafiyar Dauda Kabu Turarara nan take suka yi mubaya'a ga Dauda Kabu Turarara kuma shugaban kungiyar 30 ina dan